Ya ka gani baby? Dan Allah ka yanzu aka ban fi maka kyau ba? Subhanallah, me nake gani haka? Menene haka? Dan Allah dakata baby, ni yanzu idan ban haka ba ai ba za ta bari na fito daga cikin gida ba. Ta ne fa Islamiyya zan ci. Okay, kin ce iyayenki da je Islamiyya. Kuma yanzu dan Allah kana matsayin saurayi na ai ya kamata a ce mun dan je gefe mu keɓe. Sai kika fake da haka, kika sa hijabi daga sama har ƙasa. Sai kika fito kika to gurin saurayinki. Shi yasa kawai na shigo da wannan wayen da ta fara. Yanzu haka ne kika daidai ne? Yanzu in tambaye ki, kin ce iyayenki da je Islamiyya. Sai kika fito, sai kika zo gurina. Sai kika mutu. Iyayenki za su ji daɗi? A'a. Hakan da kika yi, daga musulunci ce ko kuma a toye musulunci kika yi? Sauyi shi. Yau a ce kin zo kin keɓe gani gaki, sai muka yi abin da ba daidai ba. Shin kina ganin wannan abin da kika kin yi daidai? Yanzu dan Allah in tambaye ki, ke mace ce fa. Yanzu kina so in kin yi aure kin haihu, ke ma ƴaƴanki su abin da kika yi? Manzon Allah ne fa yace ka more kuruce ka tun kafin tsufan kai zo. Kan ki sake ƙara tafka wannan hauka, wannan hauka ne jahilci ne. Kina so ki ta zama Muhammadu Rasulullahi? Mai da hijabinki. Ya ku yan uwana mata, idan kun san kuna irin wannan halayya, ya kamata a ce ku tuba ku daina, saboda ba halayya ce mai kyau ba. Wanda yake a raye, shi yake da sauran lokaci, wanda ya mutu ba shi da sauran lokaci. Yana da kyau mu tuba mu daina kafin Allah ya karɓi rayuwarmu. Ba zan zagi waɗanda suke iskanci ba, sai dai in ce Allah ya shirye su. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka taya mu sharing dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah za ka iya zina da ni? Subhanallahi. Ni zan iya zina da ke? Inna lillahi wa inna raji'un. Tabbas zamani ya lalace. Yanzu bai wa Allah ki kalle ki. Mace mai kyau. Ke da bakin kike furcin wayo zan iya zina da ke. Kina ƴa mace baliga da ke. Kalle ki. Kina da kyau kina da diri yana kika sake kika halitta kanki. Amma ke furcin wayo zan iya zina da ke. Kar ki manta Allah cikin Alkur'ani mai girma da kaza ce la taqrabu zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da zai yi wa sahabbansa misali akan zina. Da zai musu misali akan zina sai da haka ya rufe fuskar sa. Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni yanzu ki zo ki same ni ki ce min wai zan iya zina da ke? Wannan ba daidai bane ba. Kina ƴa mace kina wannan mugun furcin ba. Ba daidai bane. Me yasa ma kika zo ki same ni ki ga min wannan magana? Ba ni labari. Ya rayuwar umma take ciki. Wato Zulaiha, rayuwar fa umma tana cikin wani hali. Duba da cewar jiya yaya Abbas ya tura min da bidiyon ta WhatsApp. Wallahi na gani jikin ta ya tsananta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikin ta ya munanta. Yanzu me mafita? Mafita ɗaya ce a nemi kuɗi. To ka ji dalilin. Inna lillahi wa inna raji'un. Amma ki dina irin wannan furcin. Wani mai imani ne, wani mara imani ne. Shi dan adam ba a mai haka. Kina ƴa mace. Ko me kika baki biya iyayenki ba. Amma ki haƙuri, mu je asibitin. Zan biya kuɗin da na san ina da shi. In ma ya fi ƙarfi na, zan biya adadin kuɗin da na san ina da shi a jikina. Mu je. Ya ku yan uwana maza da mata, ku ƙaurace wa zina. Saboda zina ba abu bane mai kyau. Dan Allah, dan Annabi, a daina zina. Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu tashi a tutar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka taya mishi yaron ɗinsa don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.